wanda bai sallah asuba hukunci biyar gare ga wuni. Na farko istahza bihi shayatin, duk wani motsi da zai yi tare da shaidanu zai yi shi. Hadisi ibn Abbas yace ya zai manzo sallam da aka zo ce wannan aka bashi aka ce ɗaya daga cikin sahabbai bi ta sallah manzo Allah ce duk wanda bai ta wanda ce wannan fa zaka insanu bala shaytanu fi udhuni, malamai suka ce bala shaytan wanda manzo Allah ya faɗa shedan zai mashi fitsari cikin kunni. Duk wani abu na alkhairin da ka iya shiga zuciyar shi za a rufe ta in dai mutum bai sallah asuba ba. Kai kaga mutum yanzu ya fito kawai shi gaye ne wai sai da safi dan rashin kunya da rashin sanin waye Allah, ran nan zai bude wanda ya fitsare shi kuma ran nan zai alwala ya sallah da safe har rana ta fito fa. Haka kan kuma haka fa shi yayi sallan ne kuma wallahi sallan na an san sata ga tunanin shi tunda uban shi ne ka bada lada. Wallahi darinin wayo mutanen mu na yanzu sai ga uba bai hito sallah ba, yara ba su hito ba, sai ga har uwa ba wanda ta sallah wai sai da safe. In ka matsa mai ma ce ay rafa al qalama an thalathin ko an-na'ima hatta yastaqif. Sai barka bai ku yace na farko. Na biyu duk wanda bai sallah asuba yace yukassiru